Assalamu alaikum wa rahmatullahi al'ummar jihar Katsina. Sunana Hajiya Saratu Sa'a Musa, shugaban kungiyar Mata Zalla Development Foundation. Sako zuwa ga al'ummar jihar Katsina kuma buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina. Sako na zuwa ga al'ummar jihar Katsina shine al'ummar jihar Katsina mun sani gwamnati ta sa doka ta hana fita da walwala ga al'umma saboda wannan annoba da ta tunkaro mu ta cutar mashaƙo. To alhamdulillah cikin ikon Allah na zagaya wasu wuraren na ga an bi doka saboda na ga mutane ba su fito ba, amma gaskiya mun ga yara suna wasanni a titi, sun mai da titi wurin wasan kwallo, sannan kuma akwai wasu magidanta da za ka gani a titi. Kirana ga al'umma shine ku sani fa wannan doka da aka sa wallahi da mu aka sa, kuma don kiyaye lafiyar mu. Mun tabbatar gwamnati ba za ta yi abin da zai cuce mu ba, sai dai domin a kare mana lafiyar mu. Kowa ya sani wannan wata mai alfarma, watan Ramadana ya tunkaro, kuma sani akwai 'ya'yanmu da ke zuwa garuruka kamar irin su Abuja, Legas da sauransu cirani, kuma mafi akasari wa'annan wuraren su ke da mafi rinjaye wa'anda ke dauke da wannan kwaye, kuma za su dawo cikin mutanensu su ci gaba da mu'amala da su. Shine dalilin da ya sa gwamnati ta dakatar da zirga-zirga a jihar Katsina, saboda ba mu san wa zai shigo ba, ba mu san kuma da wace cuta zai zo ba. Ina ƙara kira ga al'umma mu kasance masu bin doka da oda, don Allah mu zauna gida kamar yadda aka umarce mu. Matasa da nake ganin 'yan kwara 4-5 suna dan gungu a waje, don Allah dan annabi ku kiyaye, ku zauna gida cikin iyalin saboda a dakile wannan cuta. Yara da suke fitowa suna sabis, wasu ma hakwanciya suke kan titi suna murna. Don Allah dan annabi iyaye mu kula da yaranmu, mu kula da yaranmu, mu kula da yaranmu, mai kasance mu kimlace yaranmu cikin gida kamar yadda gwamnati ta bada umarni. Wannan shine sakona ga al'umma. Wasiƙa ta zuwa ga mai girma gwamna shine, mai girma gwamna mun san kai uba ne na gari, kuma adalin gwamna wanda ke tausayin talakawan shi. Saboda tausayi da irin jin kai naka shi yasa baka sa mana wannan doka ba tun da aka fara samun mutum ɗaya. To don haka gwamna mun sani kana yi baka gajiyawa. Ka san jihar Katsina cike take da talakawa marasa galihu, marasa ƙarfi. Akwai marayu tari a jihar Katsina, akwai gajiyayyu, akwai nakasassu. Mai girma gwamna ka sani, na sani, kowa ma ya sani. Roƙo na gare ka shine adalin gwamna, uba ga al'ummar jihar Katsina. Wannan wata mai alfarma na Ramadana, tunda muna cikin wannan doka kuma al'umma sun bi sun kiyaye, mai girma gwamna a fito da wani tsari ko da kaɗan ne babu yawa, wanda zai isa hannun talaka su samu abin da za su yi baki. Wani kullum sai ya fita ya nemo abin da zai ci da iyalin shi, baya da cin yau baya da na gobe. Girma gwamna a taimaka a rage raɗaɗin wannan talauci da ake ciki. Mai girma gwamna a yi koyi da sauran jihohi wa'anda mun gani suna taimakon al'umma ko da babu yawa. Mai girma gwamna in an tashi wannan tsari a yi tsarin da zai isa hannun talaka. Wallahi mai girma gwamna kowa ya san halinka na gari ne, kuma kana yi baki ne, amma wa'anda ake naɗawa suke handama da babakere. A yi kwamiti wanda abin nan zai isa hannun talakawa da gajiyayyu da mai girma gwamna game da jami'an tsaron da aka sa a checking point masu lura da shige da fice. Mun zagaya, na zagaya da idanuwa na lungu da sako a jihar Katsina. 95% din wa'anda ke jami'an tsaron nan babu mask a fuskar su, babu safar hannu domin kariyar wannan cuta, kuma ba a san da wa suke mu'amala ba. Kowa ya zo zai wuce za su tsaya su tambaye shi ina za ka, ina ka fito. Kuma su ya kamata a ce duk wani jami'an tsaro yana tare da max ɗin nan da safar hannu,
domin mai girma gwamna mun gani a jaridu cewa akwai wa'anda aka tura da jininsu domin a auna su ana zargin suna da wannan cuta. To kaga ba mu san da wa za su yi mu'amala ba. Mu gare ka shine jami'an tsaron nan ya kasance kowane akwai mask a fuskar shi, wato kan takunkumin rufe fuska da kuma safar hannu. Wannan shine zai tabbatar mana da cewa su kansu sun ba kansa kariya, sun kuma ba wanda duk zai zo ya gaisa da su suna cikin kariya. Ba don komi ba, don su ma suna da iyali, suna da 'yan uwa wanda za su koma su yi mu'amala da iyalin nan nasu, iyalin su za su yi mu'amala da jama'ar su. Muna roƙo da Allah ya daƙile mana wannan cuta, ya sa ta zama tarihi a jihar Katsina. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Roƙon Allah da ya kori wannan cuta daga jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, ya kare mu, ya kare musulmin duk duniya,